Yau dai za mu zauna akan wa'anda suka ba da gudunmawa sosai akan zanga-zanga. Na farko shine Ado Gwanja. Sai akwai lafiya, idan ku ba lafiya sai a gaba komai sai ga. Na biyu Ali Jita. A Najeriya an hana mai tafiya, an rasa mai rakiya. Uku shine Sadi Sidi. Ki dubi Allah, ki duba a cikin wanga mas'ala, jama'ar kasa zakatun su suna kusa dan. Na hudu shine Abu Sadiq. Nake dan Allah wai yaushe za ta faru, sai yaushe za mu bar ta gani da yan dabaru. Na biyar shine Auta MG Boy. Rayuwa ta saka mutane yanzu a damuwa, ana nema a siya ko dan yaya ne dan a yi rayuwa. Na biyar shine Sani Sambo. Koyi baya ba da ruwa na ba, da gwamnatin har mu mabiya mun sauka akan turba. Na bakwai shine Adamu Hassan na Gudu. Ki muna cikin kulle, gwamnati ke daɗa nazari a wanga yunkurin. Hussein Danku. Lafiyar kasata gani cikin fargaba, gobe jiki na zuba. Auta Wazir. Gwamnati ki tausaya talakanki da yunwa yakan yi barci, zanga-zanga ba da ni. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya gabaki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya, amin summa amin.